Rayuwar macen soja, gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba. In ba wanda ba ta da lafiya ba, ki tafi gidan biki in kira ki har so hudu ba za ki dauki waya ba, kuma ki zo ki ga miskon ina ba za ki kira ni ba, daga bayan kira waya ma kashe. A wannan ke ce mara lafiya, dan Allah ki duba gogo. Yanzu karfe nawa? Wai don Allah sura me kika dauki aure ni? Ya kake magana ni Abbas kamar kana sarki na ne. Ka san fa inda fa na ji fa. Biki na je kuma wannan biki ne fa na gidanmu. Amma yanzu ne ya dace ki dawo gida daga gidan biki. Ai ba za ki ga laifin hakan ba. Saboda baki san darajar aure ba. Ina matsayin mijinki amma har yanzu ban taɓa samun farin ciki na aure ba. Oho, yanzu na fahimci abin da kake nufi. Dama idan biki na gidanmu ne shikenan ba ni wani kwanciyar hankali. Inda bikin gidanku ne ba abin da zaka ci hankalinka kwance lokacin da daga dama zan dawo. Amma idan bikin gidanmu ne shikenan maganganu kala sai shiga tsakanina da kai. To ina so ka gane wannan biki na gidanmu ne. Kuma a gidan namu ma kusan ni ce babba kawo ko ni ce amara kirjin biki. Dole ne sai an gama duk wata hayaniyar biki na gida in same ka. Haba dan girman Allah wannan irin namiji ne wannan. Ka Allah na gode maka. Mutum mita baka gajiya. Magana bai kai ya kawo ba mita. Wai yaushe zaka dena wannan mitan naka ne fi sabilillahi irin rayuwa ce da ka Allah na gode maka da ka dan wannan miji. Haba dan girman Allah. Honey, lafiya kake min irin wannan kira haka? Ban ga breakfast ina bane akan dani. Oh my goodness. Ka duba fa lokaci fa ka gani fa. Muka tafi na yi laifi. Wallahi ba ni tafi zan yi maka breakfast sai a yanzu. Sai dai ka yi hakuri. Zuhura, yanzu kina nufin ki ce min aikin ki ya fi auren ki muhimmanci kenan? Of course not. Abbas ba haka nake nufi ba. To me kike nufi? Ina so ka fahimce ni. Aiki ne fa na ceton rai. I have to be punctual. Sai dai ka yi haƙuri don Allah ta Allah. Dakata malama, kar ki fake da aiki kina rena min wayo. Kullum da na magana kice aiki. Na lura tun da muka aure da ke baki da lokaci na gidan nan. Da na yi magana sai ki fake da aiki. Wani aiki ne da zai hana ki lura da mijinki. Na tambaye ki. Look Abbas, I'm very sorry. Sorry nake yi. Lokacin ya riga ya kuma. Abbas, ga wannan fayil ɗin. Ka duba sai ka sa haɗa shi da ɗaya. Okay, har ka kammala kenan. Okay, duba da zan duba. Abokina, wai me yake damun ka ne? Me ka gani? Na lura da kai kwana biyu a ma'aikatan nan
kamar akwai abin da yake damun ka. Abokina ashe da ma ka aure yake. Na dauka da idan nayi aure matsaloli na sun kare. Ashe ma lokacin da zan fara shiga matsaloli kenan. Ta yaya za ka dinga faɗan wa'annan maganganu? Bayan tarin ni'ima da kwanciyar hankali da nutsuwa yana cikin rayuwar aure. Banda na auren Anas, waɗannan abubuwan da ka lissafo su babu su a cikin aure na Anas. Sai dai kishiyoyinsu. Kamar ya kenan? Zura ba ta da lokacin komai na gidan mijinta, sai dai na aikinta. Hatta abinci ma wallahi sai dai na je restaurant jin sai an ci. Ba ta da lokacin da za ta min girki saboda aikinta. Kai in dai haka ne Zura bata kyauta ba. Sai ka ce baron soya ku kai ba? Ai batun aikinta na doctor bai kamata ya hana ta aikin gidan mijinta. Wallahi Anas kuskuren da nayi shine auren mace ma'aikaciya. No. Don't say that, Abbas. In baka manta ba, matata Labila, she is a policewoman wanda aikinta ya fi na matarka matsalan ba. Daidai da rana ɗaya ban taɓa rasa farin cikin aure daga gare ta ba. Allah ko abokina? In fact, takan kammala duk wani aiki da ya kamata ta yi shi a gida kafin ta tafi ofis. Duk wani abu da nake so, Nabila tana yi min shi daidai gwargwado. Gaskiya abokina, in dai wannan magana da kake faɗa min haka ne, to ya iloki yes man. Lokaci yayi. Gaskiya zan tafi don yanzu haka madan ina ta ma bacci mai daɗi. Kuma fa haka ne, ina lokacin tashi na yayi gaskiya daga ofis ɗin. Sai dai wallahi ko kaɗan bana farin cikin zuwa gida, saboda abin da zan je in tarar. Wani kuma na kaci. Gaskiya. Yau baƙo na musamman maka a gidan nan? An yi ko baƙo ta kai yayi ba? Mai da kina ce ba. A batan hanya ne ba, ziyara na kawo muku na musamman. Ba wani ziyara, kwata-kwata ka ɓata ba a ganin ka ba ka magani don sai an fasa mana ne. Sorry, officer. Kada sa ni a sayan, ya hakuri. Shikenan, my dear, bari na ji na kama ka abinci. Idan na ga alamun kana jin yunwa kan ka ga labai ta dai. Hadda ni. Akwai ban da kai gaskiya. Bari ina Tumina, na wai aka yi ne ka tinkari Nabila da maganar soyayya, alhali kuma tana 'yar sanda. Kawai ji na yi ina santa sai na tinkare ta, kuma ita ta amince. That's all. Wallahi ni mace a cikin uniform ko 'yar agaji ce, wallahi kwarjini take min. Haba, okina sai ka ce ba namiji ba? Kan maganar namiji a wannan wurin kaji, uniform ne fa. My dear, the food is ready, zan iya zuwa mata abinci. Amma fa ban da kai.
Abin kuma son kai ne? Ka san fa kai kana da laifi a guri na. Hakuri hakuri. To zan iya zuwa. Assalamu alaikum. Ka dawo ne? Wai ke wace irin mace ce Zura? Wai kina ga abin da kike yi daidai kenan? Me kuma nayi dan Allah? Oh, tambaya na ma kike me kika yi? Ki je ki ganda kika bar falo nan. A kai kawan da kika ci abinci haka kika bar shawuri. Bawon ayaba yana can, takalman da kika da aiki yana can, bawon kankana a wancan gefe. Wai baki jin kunya da Allah mu kai baki a gidan nan? Da wani ido kike so su kalle mu? Haba dan Allah. Wai ka dan Allah ba za ka iya ganin abu ka cire idon ka bane? Duk abin da ka gani sai kai magana mita. Haba dan Allah, ni gaskiya na fara gaje da wannan mita naka wallahi. Ba mita nake miki ba, gaskiya nake faɗa miki. Kuma wallahi ya kamata ki gyara wannan halin naki. In kuma baki gyara ba wallahi wataran sai kin nadama. Wai dan Allah dan Allah, wanda me kake so na ji da shi ne? Da me kake so na ji da shi ne fi sabilillahi? Da wannan surutun naka da kake min ko kuma da kaciyan da na kwaso gurin aiki ko kuma da wannan risadin da nake na aiki na gobe. Haba dan Allah. Dan girman Allah ina roƙonka. Please, I beg you, please. Ka sama min lafiya. Dan Allah. Allah ya shirye ki. Amin. Haba dan Allah. Mutum mita baya gaje suka ce mace? Ha, Sadiya, me yasa ki baki shigo ba to? Na to ya nake shigo mun riga mun gida ce ina shiga ba bata lokaci. To wallahi kuma kin ga ban haddace ba har yanzu wannan karatun namu. Kuma kin san malam ba sassauci. Ga shigo ba zai karba hadda.